lokacin na wori babban mutum ne ya gani nan yan siyasa suna amfani da ni domin su ci zabe nayi bala'i ba kadan ba babban mutum ne ana ji da ni a wurin nan kai baka ganewa ina ran da na kira ka nan to ina tafiya mashin fa sai waya ya fadi da waya na fadi ko sai batiri ya fada can jikin waya ya fada can bayan waya ya fada can sinka ta ci ya fada can na doke bayan waya na doke waya na kwashe waya sai saura sinka ka san wani abu wani shege akuya ya zo ya haje sinka na can juma kai suna ga kona ka na shiga fiyan suna ga miss kona ka a ciki do akuya amma ai na ga hoton akuya a screen na waya na ashe akuya na amsa calling Allah ka kira ko na ga hoton akuya cikin screen na ko ni na me kala screen sai wana ka ne hoton akuya ka ga hoton akuya na ga nayi a cikin wayanka na gan shi la ilaha a cikin akuya na amsa karamin kunnen karamin wuri ne Baba, ya kamar yau ranar alheri ne yau ba. Ba sai ka fada ba, yau rana samu ne. Ranka da ka ɗauka kudin nan mana. Kai ka ɗauki kudi na. Yi sauri mana. In na ɗauka fa, zan baka 30% na cikin kudin nan ba. 50. 50. Ka ɗauka fa. 50. Doke mu je. 50. Doke mu tafi. To ka mike mu je mana. Guy, baba, yaya. La ilaha illallah. Banza. Ka duba karamin dan iska. Yawon duniyar nayi aiki na ya iskanci a wori. Na zaga duniya ido a bushe, amma ka duba karamin yaro.